lokacin da aka kira mu mitin farko dalilin sa ba masa ba mu kai bai bani izinin yin magana ba ofisin chairman ne saboda ya bani izinin yin magana wallahi tallahi ƙarya yake Usaini ya furta magana cewa ana biyan kwayar sa ƙarya yake wallahi kuma idan ya isa ni da shi mu zo mu zauna tafiya nawa aka yi wai sai duka kwana uku da 30,000 ƙarya yake nawa aka yi mu yi tafiya muna ji muna za mu sha wahala muna ji muna ganin abin da wani abin da mu shi lokacin da kamar za mu je garin sa ta hutu ana rabon abinci muna ji muna gani ga abincin da ana rabarwa haka za mu da ba ko sisi ba kwana da ba haka za mu kuma ga ana zagi ana ci kuma a gaya ma cewa an yi watsi da mu ba mu da amfani kenan mun zo saboda haka wannan ni ba a shawara ba ni a duniya gaskiya inda an yi da wannan zaɓi wani a yaɗa shi a shiga duniya muna da hanyoyi don mai bayar ba inda an jera mai aiki akwai can wurin duniya ko yau ko gobe sai ya je kuma zai kuma ga ana zagin ana ci kuma a gaya ma cewa an yi watsi da mu ba mu da amfani kenan mun zo saboda haka wannan ni ba a shawara ba ni a duniya gaskiya inda an yi da wannan zaɓi wani a yaɗa shi a shiga duniya muna da hanyoyi don mai bayar ba inda an jera mai aiki akwai can wurin duniya ko yau ko gobe sai ya je kuma zai